Assalamu alaikum barkamu da haka. Bari mu tafi kai tsaye da gane da wannan hoto da yake ta yawo a social media cewa gwamnan jihar Kaduna ya ainihin gaba gadinsa inda ya tara masu neman kujerar kansila ko kuma ciyamomi na ƙananan hukumomi yana musu ainihin jarabawa. To mun zanta da wani masanin doka wato barista Suleiman Lere da yake jihar Kaduna domin ya mana fashin baki idan haka din nema shin dokan kasa ta bashi dama ko ku ya lamarin yake. Barista assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, jama'a masu kallo da sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Wato ansa wannan tambaya wani al'amari ne mai faɗi da sai dai mu ɗanyi bakin gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Bar magana na farko shine kundin tsarin mulkin Najeriya tun daga lokacin da muka ga wannan muka bincika babu wani wuri inda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce idan mutum zai yi takara akwai wata jarabawa da ake yi masa a zaunar da shi ya rubutu sai ya ci jarabawa sannan zai zama cikin waɗanda za su yi takara. Kuma electoral act wato dokokin zaɓe na ƙasa babu inda ya bada wannan tanadi. Sannan dokoki da suka kafa wato hukumar gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi na jihar Kaduna babu wannan tanadi a cikinsa. Sannan kundin tsarin mulki na jam'iyyar APC shi ma mun duba babu inda ya bada wannan tanadi. To kaga za mu ce kenan a dunkule ba shi a cikin tsarin dokoki. To amma idan ka duba ka yi karatun baya duka waɗannan abubuwa an shigo da wani abu ana kiransa card reader. Card reader da aka zo da shi an zo da shi tsari ne don a gudanar da doka kuma ba shi a cikin electoral act wato dokokin gudanar da zaɓe. Ba shi a kundin tsarin mulkin Najeriya. Amma ka zo aka yi zaɓe zan iya tunawa ce zaɓen shekara ta 2015 wannan magana ya tafi har kotu har supreme court wato kotun koli. Abinda kotu ta ce shine ba shi a cikin doka but is a good innovation that is generally acceptable by the people. Wato ba shi a cikin dokan ƙasa ba shi a cikin electoral act amma kuma tsari ne mai kyau wanda aka shigo da shi wadda jama'an Najeriya suka gamsu da shi suka kuma amince cewa yana iya taimakawa don a samu cikakken zaɓe wadda ya jefa ƙuri'a zai samu natsuwa cewa ya jefa ƙuri'a kuma ƙuri'ansa ta yi aiki. An tambayi mutanen Najeriya ne suka ce sun amince da shi. A'a, reactions ɗin mutane akan card reader ya ba da amsan cewa survey ɗin da aka yi ya amince cewa mutane mafiya yawa sun yadda kuma sun amince da card reader. Amma ba shi a cikin doka. Shi yasa a shari'an Amechi aka ce a'a ai ba shi a cikin doka saboda haka maganan cewa sai ƙuri'a waɗanda card reader ta tantance su ne ƙuri'a na gaskiya su ne ake tsaya kansu ba zai yi ba. Saboda haka abinda electoral act ya ce cewa duk mutumin da yake kan rijistan zaɓe to da shi za a yi amfani. Sannan kuma idan aka zo ƙirga ƙuri'a dukkan ƙuri'a wadda bata wuce yawan ƙuri'an da ke kan littafin zaɓe ba za a yi amfani da su. Saboda haka ko da card reader ya ƙirga ka ko bai ƙirga ka ba ko ya tantance ka ko bai tantance ka ba za a yi magana ne akan abin da yake shi akwai doka amma babu doka a kansa. Kaga kenan hukumar zaɓe ta introduce wato ta shigo da wani abu sabo wanda 'yan Najeriya suka karɓa. So abin da ya rage sai majalisar ƙasa sai ta capta ɗauke shi tun da ya samu karɓuwa sai a sa shi cikin tsarin gudanar da zaɓen ƙasa wanda shine aka yanzu. Saboda haka a takaice abinda ake ce wai Malam Nasiru El-Rufai yayi wannan shine abinda jama'a suke faɗa. Amma a matsayina na lauya
ba ni iya ce malam Nasiru yayi, domin me tsarin bai ce malam Nasiru ko gwamnan jihar Kaduna yana yin doka ba. 'Yan majalisa suke yin doka, shi ya sa hannu, kuma idan gwamna ya sa hannu bayan 'yan majalisa sun yi doka, dokan ta hau kansa shi kanshi, kuma baya iya dawowa ya ce ya soke sa hannun da yi. Saboda haka zan fi aminta, zan fi gamsuwa da cewa majalisa ita ke doka in har akwai doka a kai. Idan ko babu doka, tambayan da mutum zai yi shine, shin gwamna yana iya yin aikin hukumar zaɓe ko hukumar zaɓe ta ƙasa ko kuma hukumar zaɓe ta local government? Na yi bincike, na gamsu da bayani cewa matsaloli ne guda uku manya. Na farko dai shine an ce malam Nasiru Ahmed El-Rufai gwamnan jihar Kaduna ya yi dumu-dumu akan harkan tantance 'yan takara. Na ra'ayin shi yana ganin shine abin da ya fi dacewa wato mafita, cewa a ɗaga a uplifting, wato a ɗaga matsayin mutanen da ke yin takara na iliminsu da wayewansu da kuma fitansu. So ya shigar da wannan, sannan ya yi ƙoƙari ya kawar da wato a zaɓe na ƙasa, jam'iyya National Working Committee ita take tantance 'yan takara har ta conducting primary election, ta ba su certificate shiga zaɓe. A tsarin zaɓen ƙananan hukumomi, State Working Committee wato jam'iyya, wato ainihin jigon jam'iyya na jiha suke da haƙƙi na su yi abin da aka yi. Saboda idan har ba su yi wannan ba, gwamna ne ya shigo ya yi, kaga akwai matsala kuma akwai damuwa. Duk da cewa na samu lauyoyi sun fara yin tafi suna ce abinci ya zo, domin gwamna ya shigar da abin da za a samu shari'u, wanda da ana ba a yin samun shari'u, to bana tun da ya shigo da rigima wadda abin da ya ce a yi ba shi a ƙarƙashin doka, babu wani doka da ya kare shi, to kaga kenan za a yi zaɓe kuma zai zama za a yi zaɓe da rudani, domin ƙarshenta za a yi ta shari'u. Amma mafi kyawun al'arman shi ne, idan ka dubi kundin tsarin mulkin Najeriya ta 1999, kusan an ɗauko kundin tsarin mulkin Najeriya ne na 1979, aka ɗora shi har shekara ta 2021. Abin tunani shi ne, shi abin da ya yiwu aka yi aiki da shi a 1979, idan a 1979 ya ce kana iya takarar chairman na local government, kana iya takarar councillor, kana iya takarar member na House of Assembly wato majalisar dokoki na jiha, kana iya takarar member na House of Representative, ko ba haka ba? Duk kana iya wannan takara. Kana iya yin takarar shugaban ƙasa ko da secondary wato GCE kawai kake da shi a shekara ta 1979. So in ka tambaye ni, a shekara 1979 wanda ya gama secondary school a ƙaramin hukumar lera mutum nawa ne a wancan kaga? So in ka ɗauki ce da 1979 kuma har a shekara 2000 kusan yawan waɗanda suka gama secondary school a lere ƙaramar hukumata a 1979 shine yawan mutanen da suke da PhD wato digiri na 3 a yanzu a ƙaramar hukumar lere. Saboda kace har yanzu kana nan a shekara ta 1979 baka makanka adalci ba, ba a ci gaba ba, baka yi ƙasa adalci ba, in fa ba ku yi kanku adalci ba, kuma kuna nan kenan ba kwa ci gaba. Shi yasa kullum za a ce ku ba kwa ci gaba. Saboda haka kuskuren da malam Nasiru El-Rufai yayi, in har yayi dumu-dumu kamar da ake faɗa a cikin, shine yana da 'yan majalisar ƙasa a jihar Kaduna, yana da sanatoci a jihar Kaduna, kuma duka kayan shi nashi ne, ko ba haka ba? Yana da 'yan majalisa na jiha a jihar Kaduna. Ya kamata ya ci tsari ne mai kyau, abu ne mai kyau. Kada a ba mutane aikin da ba su da iliminsa, kuma ba su da wayewansa, kuma ba su da basiransa, kuma ba su iya yi, don kawai ana da ƙaunansu ko kuma don ana son akwai wani bukata da ake son a biya da su. Wannan abu ne mai kyau, ni a wurina abu ne mai kyau, amma ya kawo shi a cikin gurguntaccen rashin doka da rashin tsari da kuma kai shi rashin sashi akan huruminsa. Amma idan waɗannan majalisar ƙasa tattauna kansa, ana iya zama doka a Najeriya, a ce tun da yanzu haka a Najeriya muna da aƙalla mutum 10,000 wanda suke matasa 'yan ƙasar shekara 30,
wanda suke da digiri na ɗaya na biyu na uku sun fi 10,000 har yanzu ba su samu ofis za su yi aiki ba. To don me ba za a ɗaga kundin tsarin mulki a mishi kwaskwarima ba, a ɗaga shi ya zama cewa ilimin mutane da wayewansu a sa ya zama yana daga cikin criteria, wato abinda za a sa shi ya zama standard. Amma abu ne mai kyau, amma dukkansa kundin a shari'a in ba a bi tsari ba to yana da kyau. Wato kamar a ce ne asuba kai sallar raka'a 2 sai kai ka tashi kaji kana jin karfi ka sha ti ka ga to sai kai raka'a 30 kaga kai ka more ka gama da Allah kai raka'a 30 shi kuma biye ce ayi to ga dai sallah an yi da yawa kuma ga lada babu, kuma babu yabo ba fallasa, kuma baka ma iya faɗa, in ka faɗa ma sai aka leka akan jahili. Raka'a 2 nan masu kyau da aka ce ayi a nan zaka tsaya, saboda haka ba da kafa na executive wato masu zartarwa su rika shiga cikin hurumin masu yin dokoki baya tsari. Saboda haka shi yasa aka yi Najeriya aka ce akwai gwamnati. Me ake kira da gwamnati a Najeriya shine haddun kulewar masu shari'a da masu dokoki da masu zartarwa wuri guda su yi aiki domin biyan bukatar mutanen Najeriya. In haka haka to ba ya tsari ba, bai dace ba, kuma ya saba wa shari'a. Yanzu dai a ƙarshe idan da gaske ne haka din ya faru to za mu iya cewa malam Nasu Irfa ya wuce gona da iri. In da gaske ne haka din. In dai har da gaske ne ya yi haka, ya wuce gona da iri, kuma ya nuna alaman cewa duk da ya shekara kusan 6 kenan yana zama gwamna, har yanzu bai samu wayewa da fahimtar me ake ce mishi demokradiyya ba. Ai demokradiyya ba tana magana akan na iya ne ba ko ina da karfin yi ko zan yi, a'a demokradiyya tana magana ne na mutum ya tsaya akan huruminsa. Ko da yana gwamna yana da karfin mulki zai iya yi, to amma ba aikinsa bane. To akwai abin da ake ce a gudanar demokradiyya lobby, wato neman fahimta. Ya je wajen speaker da ƙoƙon bara ya zaunar da shi ya mara bayani ga abin da yake bukata a yi, ga yadda yake kallo, kuma ya kamata a yi doka a kai. Shi kuma ɗin shugaban majalisa ya tara wato manyan abin house leaders sai ya gaya musu, su kuma su magana da duka 'yan majalisa a samu kyakkyawan fahimta, sannan a nemi wato jama'an gari, ƙungiyar lauyoyi ne, ƙungiyar 'yan kasuwa ne, manya-manyan 'yan siyasa, duk a haɗa su a zauna a zaure su ma a gaya musu wani ƙuduri da shawara da mai girma gwamna bayar, wanda in aka yi abin zai yi kyau, kuma zai yi tsari, kuma zai taimaki jam'iyya, zai taimaki jama'a, a ji ra'ayinsu, sannan a ƙare a zauna ya zama doka. So saurin a ce a'a yau ake son a yabu, yau an yi doka, yau an zartar da ita, kai ya an tashi daga kan kujerar demokuraɗiyya an koma mulkin, ba ma mulkin soja ba, a'a an koma mulkin ma turawa ne na kama karya, inda ba abin da za ka iya cewa muddin muna kan mulki ba da za mu yi. Amma na sani cutan da ya shiga cikin kwakwalwan gwamnoni abu ne guda daya, wanda kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara 1979 da shekara ta 1999 bai gyara ba, shine powers, wato iko na governor general. Governor general gwamnan turawa ne mai karfan mulki, yana da karfin mulki fiye da abin da kake tunani. Governor general a tsarin aiki shi ya fi shugaban kasan America karfin mulki, shi ne aka sa shi a arewacin Najeriya. To da aka tashi tsarin mulki sai aka ɗora ma gwamnan Najeriya, kowanne gwamna a jiha sai aka bashi irin wannan karfin, ya karya wanda zai karya, ya kashe wanda zai kashe, ya shiga hurumin kowa. Da ya zama gwamna shine chief joji, shine alƙalin alƙalai, shine speaker, shine ma 'yan ƙasan. Yayi magana ya ce 'yan jihar Kaduna sun ce kaza, ko suna so ko ba so sun ce, ko sun yadda ko ba su yadda ba sun yadda, tunda dai gwamna ne ya ce. Saboda haka da wannan firgicin da tsoron, kansila ba shi da baki, chairman na local government ba shi da baki, dan majalisar jiha ba shi da baki, kai sanata ma da yake wakilcin jihansa ba shi da baki, saboda ƙarfin mulki. Saboda maganar shine wannan fisge da gwamnoni ke yi na wanda kwakwalwa na sai sun yi yadda suke so, power ne, iko ne da aka basu. Muddin ba a kuma cire ba ko a rage wannan iko daga kundin tsarin mulkin Najeriya, sai sun rika yin waɗannan abubuwa da ake mishi kallon kamar nau'in hauka ne wanda gwamnati suke a cikin manyan riga, in ji Mamman Shata. Barista mun gode kwari da gaske. Na gode da daman da aka bani. To madalla, mun ji irin bayanan da ainihin barista ya yi dangane da wannan bayani na wannan hoto da ke ta yawo
cewa mai girma gwamnan jihar kaduna yana ma ainihin masu neman kujerar kansila da ciyamomi ainihin jarabawa. Da fata 'yan najeriya mun fa'idantu kwarai da gaske. Muna godiya har wa yau dai ga masu kallon channel mu a youtube suna kuma subscribing, da kuma masu kallon mu a duk wani bangare na social media. Mun gode kwarai da gaske. Salisu Umar Salinga nake cewa mu kasance lafiya.